amma ya zama wai ni saboda in kushe wani saboda in bata wani saboda in musguna ma wani nake cewa ba ni ba ruwa na da kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwa na da kai to ai shi mazharin manzon Allah ne domin shi ibara ne an kawawan halayen manzon Allah duk wanda ga yanzu ina jin wani mawaki yana waka a nan wajen yana yabon manzon Allah yana yabon dan gaske me yasa yayin yabi dan gaske saboda dan gaske yayi ayyukan